gobe suna na Amerika a yana son magana ne a kan muhimmancin haɗin kai da kyawun zaman lafiya. Mutanenmu yawanci ba su gane kyan da yake cikin haɗin kai ba, shi yasa muke wani sabona. Yanzu da a ce musulmi, kiristani, bahaushe, inyamuri za mu haɗa kanmu. Waɗannan karkasun abubuwan da suka haɗu su ne suka bayar da ƙasar Najeriya, su ne suke ba da ci gaba. Amma idan muka ware sai mu kara samun ci gaba, sai mu kasance a inda yake muna dawowa baya. Hanya mafi kyau da za ka yi addininka shine ka gyara society da kake, ka tabbatar cewa akwai zaman lafiya a inda kake, babu kiyayya. Idan shi Christian baya fargaban zama da musulmi baya fargaban zama da Christian, zai kasance akwai kowa zai yi addinin shi yanda yake so, kowa zai addinin shi yanda aka ce mai. Addinan ko suna son zaman lafiya da shi za su koya mana kirki a cikin littattafansu. Zai kasance wa Bible ne ko ya kasance Qur'ani ne, kuma suna koya mana kirki, suna nuna mana kyan zama da mutane. Da idan muka ce za mu ware kanmu za mu sha wahala, shi yasa waɗansu a cikin ƙasar mu yanzu suke guduwa sai rafiya wani ƙasa daban saboda suna takan ƙasan ya fi namu kyau. Waɗannan ƙasan da kuke tafiya su ba sa yin abin da muke yi, ba sa kashe junansu saboda wani ƙaramin rigima, ba sa koya wa ƴaƴansu kiyayyen junansu. Shi yasa sai garinsu ya zama kamar wani abu da kowa yana so da mu kuma garin yana lalacewa. Da a ce kai ɗin yanzu zaka zauna a garin ka ka daina kiyayyen junanka, ka yi ƙoƙari ka yi abin da addinin ka zai amfani da kai, ka yi abin da kabilan ka za su yi alfahari da kai, shine ka musu hanya mafi kyau da za su yi addininsu a cikin zaman lafiya. Hanya mafi kyau da yaran su din za ku koyi abin ku na gargajiya a cikin zaman lafiya. Idan musulmi zai kama hannun Christian ya ce kai abokina ne, Christian zai kama hannun musulmi ya ce kai abokina ne, a tafi makaranta daya, a je a faɗa tare, a yi wasa da dariya tare. Wannan shi ne abin da ake kira zaman lafiya. Da a ce za mu yi haka za mu yi mamaki da kasan mu zai